Lafiya dai? Wallahi malam lafiya. Kawai dai ina tunanin aikin da aka bani ne na nishadantar da jama'a. Ta ma idan ka aika sakon wani haushi zai ji, wani ya yi farin ciki, wani ya yi bakin ciki. To kaga ai wannan babban lamari ne wanda sai na tsaya na yi tunani a kai. Wallahi shi ne kawai yake ta min wasu wasi a cikin zuciya na. Ina fatan wannan aiki da za ka yi za a same ka mai gaskiya da riƙon amana da jajircewa akan aiki kamar yadda aka san ka akai, ko kuma in ce kamar yadda aka shaide ka akai. Ba damuwa malam, insha Allah. Wannan mai sauƙi ne. Yanzu ina son amin alfarma, ka san amarya tana can gida tana jira na. Zan koma. Na gode malam. To sai an jima. Minal? Ke ko me yasa ki damuwa haka? Damuwar rashin baka dawo da wuri ba. Tun bayan awa ɗaya baya nake tunanin zaka dawo, kuma baka dawo ba har yanzu. Wallahi na so in da wuri. Kawai a ofis ne sai oga ya rike ni. Dama ina faɗa miki Kamal baya nan. So kin ga idan Kamal baya nan kusan aikin ga baki ɗaya kaina ne zai kare. Ai nan zaman da kaga nake tunani nake in kira ka a waya ko kuma na bi ka inda kaje. Ki bi ni ina? Duk inda kaje zan gano ka, kuma da ka sha mamaki da baka dawo gidan nan. Ko?